Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. A cikin labaran za ku ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ce duk wani ɗan siyasar Kano da ya yi adawa da shi a zaben shekara ta 2023 da ke tafe zai yi dana sani. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaben da take rabawa zuwa ranar Lahadi 29 ga watan Janairu. Daga ƙetare za ku ji cewa ƙasar Rasha ta ce dakaranta sun ƙwace iko da garin Soleda da ke gabashin Ukraine. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran dare daga nan SNN Hausa tare da ni Ibrahim Ɗanbatta. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce duk wani ɗan siyasar Kano da ya yi adawa da shi a zaben shekara ta 2023 da ke tafi zai yi dana sanin yin hakan. Kwankwaso na wannan batu ne bayan da aka jiyo gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje na cewa al'ummar Kano za su maimaita abin da ya faru a shekara ta 1993 inda suka ƙi zaɓar ɗan asalin jihar Kano suka zaɓi MKO Abiola. Ganduje ya ce za su zaɓi ɗan takararsa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da tarin ƙuri'u a jihar Kano maimakon Kwankwaso da ke a matsayin ɗan asalin jihar. To sai dai kwanaki kaɗan bayan kalaman na Ganduje an je Kwankwaso na cewar duk wanda ya saki ya nuna masa adawar siyasa a zaben shekara ta 2023 da ke tafi to tabbas wata ran zai yi da na sanin yin hakan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaben da take rabawa zuwa ranar Lahadi 29 ga watan Janairun shekara ta 2023. Shugaban sashen yatsa labarai na INEC Festus Okoye ya ce an ɗauki matakin ne don baiwa masu kaɗa ƙuri'a isasshen lokaci na karɓar katin kafin fara jefa ƙuri'a a babban zaben shekara ta 2023. Ya ce an tsawaita wa'adin karɓar katin zaben da kwana 8 a madadin wa'adin da ya ƙare ranar Lahadi 22 ga watan Janairu. Za a ci gaba da karɓa har zuwa Lahadi 29 ga watan. Asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi ya sanar da shirin fara maganin larurar rashin haihuwa ga ma'aurata da masu haihuwa. Da yake sanar da hakan a wajen bikin kaddamar da manhajar bayanai a wani bangare na shirin kula da lafiya ta intanet jiya a Bauchi. Babban daraktan asibitin Dr. Yusuf Bara ya ce ana horar da ƙwararrun likitocin asibiti a cibiyar lafiya ta Premier Nisa da ke Abuja domin sauƙaƙa yin maganin. Gwamnatin tarayya ta ce ƙararrakin ta'addanci guda 3,000 ke gabanta wanda yanzu haka ke hannun ma'aikatar shari'a. Yayin taron ayyukan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari karo na 17, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya ce ƙararraki 7,000 da suka hada da na hare-haren teku, fashi da makami, lalata kayan aiki da bututun mai, harkokin da suka shafi kuɗi, laifukan intanet, garkuwa da mutane da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa su ne suka yi yawa a gaban hukumar. Sai dai ya ce ma'aikatarsa na kan matakin gaba kan shari'ar da ke da alaƙa da ta'addanci tare da haɗin gwiwar babban kotar tarayya da shalkwatar tsaro. Daga ƙetare kuwa ƙasar Rasha ta ce dakarunta sun kwace iko da garin Soleda da ke gabashin Ukraine bayan kwashe kwanaki ana fafatawa. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce a yammacin jiya dakarunta suka kammala kame garin na Soleda mai matukar muhimmanci a yakin bayan gwabza fada da takwarorinsu da Ukraine na tsawon kwanaki. Tana mai cewa hakan zai bada damar ci gaba da kutsawa domin samun nasara a yankin Donetsk. Sai dai Ukraine ta musanta ikirarin inda ta ce har yanzu ana ci gaba da gwabza fada tsakanin bangarorin biyu. Ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa, a madadin 'yan uwa abokan aiki Ibrahim Ɗanbatta nake cewa mu kasance lafiya.